Na tuna lokacin da ban da komai, duniya ta min daurin gwarmai, burin noma a ringa maimai, yau da gobe gonar Allah. Mu zanto masu tsoron Allah, ‘yan uwa na mu rike sallah da soyayyar manzon Allah. Kowa ya rike shi baya kwalla. Mata sa kira ne yau gungu, duka ku tashi ku nemi na kanku, cancanta martaba Allah ya baku. Allah ka samu bi karfin zuciya. Mu zamto masu roƙon amana, kar mu zamto masu ɓarna, mu riƙe zumunci da ƙauna, mun hakan za mu tsira. Mu ringa lissafi kwanciyar kuwa, shi Allah gata ne duk na rayuwa, komai in yi muka san babu faɗuwa, Allah mai gatan da kan uwa uba. Ni Bashir sojan waka naku ne, mai tsaro baitoci yau gare ku ne, nickname ɗina sojan waka naku ne, mai waƙan zaman lafiya gare ku ne. Allah na gode da ka bani lokaci, mai waƙa al'umma su so a lokaci, mai bamu yau da gobe baya tsokaci. Allah gatan kowa ne a duniya. Na ku sojan waka 081 07 94 39 00. Allah ya samu dace.